Lallai kan baka raba ƙasar Hausa da yawan camfi tun ba ma game da yara ba da kuma kiwonsu. A kimiyyance ba shi da wani asali, saboda shi shakuwa yana farawa ne idan akwai wata tsoka da take raba kirji da ciki. So idan ko yaro ya ci abinci cikin shi ya cika sosai, ko kuma ka sha wani irin abinci mai gas haka, in yana dan taba wannan tsokar sai ya sa ta tana kaman contracting da sauri. In za ta yi contracting, to shi zai janyo makoshin hanyar iska ya rufe da wuri, sai ya rika fitar da wannan abin da kake ji na shakuwa, ma'ana sai shakuwa ta samu kenan. To kin ga ko an aka ce an ɗora igiya a kai ko zare a kai don ya tsaye da shakuwa, ba shi da asali a kimiyyance. Kawai dai mutane ne suka yarda da shi kuma sun ce suna ganin amfanin shi, amma mukan ba mu ga wani yana da wani tasiri ba.